wallahi mu ba ma goyon bayan a kashe kowa, amma we have our own techniques, we have our own intelligent, intellectual mode of approach. Kowa ya za mu iya zama da kai, shine ka ji na kawo maka malaman mu, malaman farko, malaman sahabbai. Na kawo muku kadiyya ta Ibn Abbas. Su 6,000 ne sun taru sun ware kansu a wani gida suna shirin za su je su fara kashe mutane. Ibn Abbas ya ce zai je ya zauna da su, ya je ya zauna da su kuma an yi nasara da yawa daga cikinsu an da su kan hanya. It was indeed a credit ga sahabbai, and it is indeed a credit to our methodology, the salafiyun. To malamai dole su tashi su yi abin da ya dace. Ku jawo matasa jika, ku karantar da su, ku gyara musu kurakuransu, ku saurare su, ku ji me tunani irin nasu. Yanzu Jabir bai bar matashin na ya kawo aya ba, sai da ya kawo aya ya gama fassara ya kaza, sannan sai fara bayyana mishi kurakuran. Kai yanzu da ya zo zai magana ya ce jahilin uban ka ma mu karantar da shi, malamin ka je ka tambayi limamin abu ka yi shiru ba za ka yi magana ba, tashi ka ba mu guri, ja'iri. Shikenan da kai zai fara. Yes, of course, you didn't allow him to express himself. Bai shi bayani me manufar shi, me fahimta.